yau gana a ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kuna. Assalamu alaikum jama'a ta na garin lafiya, suna na Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Bareka Dorayi. Yana mai farin cikin gabatar muku da zan gabatar da gagarumin wasa a Nile West NG Hangout 1.0. Kada ku bari a baku labari ranar 5 ga watan Disamba. Kada ku manta Disamba. Dama ban taɓa yin shu a nan ba, to in Allah da wannan karan muna tare, mata maza kowa da kowa. Kada ki bari, kada ka bari a baku labari. Na gode. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.